البارك. Wannan mai yayi ne kuke shago shi, kai ka saurara kar ka mai kazamin naushi. Jahiri ne baya da gaskiya kin ganshi, zuwa ya yokun mu duk cikin mu ya dau laushi, kawai ya wuce mana wai anan ya yana shi. To a sa'in ma mu cikin mu ba mai sisi, gashi saurayen anguwar mu sun tare. Barawo ne bai magani bai da gaskiya. Da kuɗi ba na fito ne zan je in gaida gwamma Habiba, ta yi zarin lalle gobe za ta ba. Ina cikin tafiya ma sai na ban tarbai ba, a lokacin ma ban sai siga na sawa fura ba. Fakan ina daga kai sai na gansu inda na duba, na zo na gaida su na ɗan yi murmushin da na saba. Suna ta hirar da ba zai yi in faɗe ta nan ba, saboda in na faɗi to abun fa za ya yi mu. Karkada muka yi bayani, nan station ne mun wuce gaban aire ne. Tsoro nake in na faɗa ɗayansu zai maske ni, na su can masala kaɗan ya iso ni. Kamin bayani mana babin da zai same ka gaban hukuma, ko ka zata wurin wasa ne. Ranar Talata za su yi wa gwamnati koyon kuɗi. Wannan ya ce shi kuma yau kawai iya burin shi ya samu bambar kwalba ya yi wa sarki aski. Wannan ya ce shi kuma lokacin yana yin tuki akan jaka ɗaya ya karya kafaɗar SP. Ga sunan a tambaye su kare nake ga sunan ga. Wannan sarki za su yi wa hakan ka faɗa min har baka sana ta da kai yana kallon su. Sarkin garin nan bai martaba uban dattijai, shi za su yi wa hakan wai saboda zubu. Ƙarya yake yalla bai a garkame shi a huta, makaryaci ne dama a daina saurare shi. Gaba ɗaya ma zan yi bincike a wurin kuku, dukan ma na fara tantama da halin. A je a kulle mana su dukan su ne zan tashi, saboda me za a haɗa mu duka me laifin mu. Kai ya kake tafiya ba ya zo tsaya a cikin su, wallahi bibi ke ne ya ce na zo na lako su. Ina cikin shani na ya zo ya sani cikin su. Ƙarya yake shi ma na ji ya faɗa ya ƙara wai polisawa dukkan su ba bari a cikin. Wayo!